كتاب الله. السلام عليكم بهجه. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كوانا بيو بهجه والله في اقوى كوانا بيو باك ازوا اسلاميه. سودت هنا زوا كمباني يمكن تتاسي تا yanzu ke kuwa yankan tattase yafi zuwa makaranta a gaskiya ya kamata ki gyara domin kuwa shi ilimin kishirin zaman duniya ne kai nagode da wannan shawara kawata da mun maman mu ce take matsa mun baban mu bai sani ba idan ya dawo zan ga ya mai kuma na san zai mata magana bahijja dan Allah ki tambayi mamanku ina so ki raka ni gidan su kawata Khadija to matafi amma ta ce ka da madadi assalamu alaikum maman Khadija ina wuni mun zo zuwan Khadija wa alaikum assalam lafiya lau kana daki kuje ku same ta Assalamu alaikum wa rahmatullahi Khadija me kike yi Wa alaikum assalam wa rahmatullah ina bitar darasin ibada ne A hada mako ina da tambaya me ake nufi da tsarki Tsarki na nufin tsaftar jiki ko tufafi ko wuri da ruwa mai tsarki ko kuma da abin da yake a maimakon ruwa dutse ko turbaya ko waninta ani ma ko ina da tambaya yaya zan gane ruwa mai tsarki ruwa mai tsarki shine wanda kalarsa ko ɗanɗanansa ko kamshinsa bai canza ba saboda wani abu da ya jirkita shi kamar ruwan sama ko na rijiya ko na teku ko kuma ruwan famfo dan Allah Khadija in ba za ki da amba na tuno da wata tambaya haba Bahijja babu damuwa ina jin ki ina so ki min karin bayani game da ire-iren tsarki ire-iren tsarki suna da yawa daga cikin su akwai tsarkin ruwa da na dutse da alola da wanka da kuma temama a yayin da aka rasa ruwa kai Khadija na ji daɗi sosai kuma na gode kai kawata Khadija na ji daɗi kuma na gode sosai amfanin ilimi kenan kawayena in ka sani kai ma ka sanar da wasu bari in yi muku rakiya to mun gode sai an jima Shari'a